na ciji fif din nan da naje ai na yanka mata wuya Allah na kakkashe ta da ƙarya kai jinin ka ne wallahi dallahi da ganka ka za dauka gaske ne wallahi ba san da kuran kwali ce ba me fa kai baka ganin mahaukaci kuma ka taho kana gani abu ne a hannunsa ba zai kai sabon mahaukaci ne wannan ka san me faru da shi a'a ina wannan abin ismi ai a cike sa kuɗin su aka ware da su menene kuma ismi kaga bari mu bude ma aiki wani guri wani a online ake sa kuɗi yaje takura ƴan uwansa kuɗi a ƙauye su siyar da wani gado a bashi kuɗin shi ya zo da kuɗin a ismi yanzu mai ismi ya ware yana can yana shan wiwi da kuɗin wai kana nufin da kuɗin nashi aka sata miliyan 500 ya ware da su na mutane wallahi dole ya haukace a to kaga wannan koya da ke kai baka da shi wallahi in ya daidai ke ka mu bar gurin nan ai koya da ke ko wannan baka da shi ba ban yarda da shi